a wannan shine fuskar gidan, fuska biyu gare shi, nan layi ne, nan kuma ga ɗaya layin, nan kuma har gidan wannan bishiyar ma a gidan Shek Uba Safiyanu take. Da shi ne fuskar gidan kamar yadda muke iya gani, an ɗaga shi kuwa ya ɗauku. Nan tarazo aka yi mata, ga tarazo ya sha, can gari da za a sa murfi, nan ga toilet, public toilet kenan na kowa da kowa. Daga shi nan kuma ga habba a yi kyau wallahi, ya yi kyau. Ga wata taga can katuwa mai buɗawa, sai ka ɗan taka nan sai ka shigo falo. Wannan shi fala, masha Allah tabarakallah. Falon ya yi kyau matuƙa gaskiya, an yi aiki. Daga farkon nan kuma stufo aka yi fentin. Nan ga kicin, saman sadakin ne inda za a ɗora tanki na ruwa. Nan ga wani babban ɗaki da toilet ɗinsa a ciki, ga toilet ɗin ɗaki. Za a sa abin zama a toilet ɗin, shi ma saman sadakin ne. Daga wannan ɗakin mai toilet ɗin muka ji nan kuma ga ɗaya ɗakin, shi ba shi da toilet, shi na ya sha fiƙoshi. Daga nan kuma sai mu tafi wato ɗaya ɗakin, ya zama ɗaki uku kenan da falo. Wannan shi ne cikon ɗaya ɗaki, ya zama ɗaki uku kenan da falo.